amina uban dakina mai uba ta makarka har abadan ba zai wayo ba ma'aici kenan dan amina uban dakina mai uba ta makarka har abadan ba zai wayo ba godiya ta tabbata gunka arrahimu sarkin kyauta sarki guda mabuwayi kai ka cancanci ai ma bauta lam yalid wa lam yulad kake mai amsa addu'ar mabukata soyayyar da namun har yanzu ban geji ba Allah ma'aici kenan